dan Allah ka ci wannan dan Allah ka ci wannan dan Allah. Dan Allah ka daina cin wannan. Daɗi. Wannan ke daɗi ka ci wannan. Dan Allah ka ci. Sai ki ta gudu ko waje. Cut. Thank you. Thank you. Ya kare. Thank you. Ya yi kyau sosai. Haka mu je.